wani labari wanda ni kaina abin ya bani mamaki, saboda ni jiya da daddare na kwanta da wuri wajen around 10 haka ne bacci da wuri. So ashe wasu da ban san su ba gaskiya sun je sun yada cewar wai Allah ya mun cikawa. Jarumin da na shirya masana'antar shirya fina-finan ta Kannywood ya kara da cewa bai mutu ba ne gashi da ransa, inda ya gargaɗi mutane akan wani abu. A daidai lokacin da mutane ke ta yamaɗi da mutuwar wannan jarumi Ali Atwell. Idan dai ba za ku manta masu sauraro, jiya ne a ranar Juma'a da misalin karfe 11 da kwata, kamar yadda wata jarida ta wallafa a shafinta mai suna Hausa Legit, wata jarida wadda ta wallafa hoton na Ali Atwell, inda jaridar ta rawaito cewar wannan jarumi kuma na barkwanci mai suna Madagwal Allah ya yi masa rasuwa bayan wata dogon rashin lafiya da ya jima yana fama da ita, a cewar wannan jarida. Cikin ikon Allah kuma aka fara wallafa wannan batu na mutuwar wannan jarumi Ali Atwell. Idan dai ba za ku manta masu sauraro, kuma mun wallafa muku wata jarida ko kuma ce wani ɗan karamin bidiyo inda muke muku bayani akan cewar ba mu samu gaskiyar labarin mutuwar wannan jarumi ba, to sai dai ko wannan jarumi a lokacin da ake yamaɗi da mutuwar tasa, cikin ikon Allah kamar yadda ya bayyana a wata ɗan karamin bidiyonsa da ya wallafa a shafinsa, ya ce a ranar Juma'ar bai yi wata da wuri ya shiga gidansa domin ya kwanta da wuri, inda ake faɗin cewar da misalin karfe kusan 10 ma shi ya kwanta da wuri domin yana so ya huce gajiya. A daidai lokacin da ya wayi gari da safe, ita shi gari da kiran cewar da masoya da 'yan uwa da abokan arziki, inda suke masa magana akan ya batun mutuwar tasa, lamarin da ya daga hankalin masoyansa da shi kansa jarumin. Shine ya kara da cewa shi da ina nan da ransa bai mutu ba, inda ba za ku manta ba mun wallafa muku a shafin mun gaya muku cewa mun samu labarin mutuwar wannan jarumi Ali Atwell a wata jarida wacce ta wallafa kamar yadda kuke gani mai suna Hausa Legit, inda muka ce muku muddin ba mu samu kyakkyawan labari ko kuma daga kyakkyawar majiya ba akan batun mutuwar ta Ali Atwell, inda muka alkawarta muku da zarar mun samu gaskiyar wannan labari za mu ƙara wallafa muku wani bidiyo domin ku ƙara gamsuwa da abubuwan da ke wakana game da wannan jarumi Ali Atwell. To dai yanzu haka dai Ali Atwell ya gargaɗi mutane da su guji haka jita-jita da kuma tsayin da kuma inda ya ƙara bai masoyansa da kuma ɗan uwa da abokan arziki haƙuri akan yaɗa mutuwar tasa da aka yi. Ku kasance da wannan tasha ta ta Dogon Beni 24 domin jin yadda ke wakana ko kuma domin samun labaruka da ke wakana a masana'antar shirya fina-finan ta Kannywood da kuma ƙetare, inda a ƙarshe Ali Atwell ya jinjina ga masoyansa akan irin soyayyar da suke nuna masa game da wannan kasafi na mutuwa da aka yi masa. Muna godiya da kasancewarku da wannan tasha tamu ta Dogon Beni 24. Wassalam.